Halinta dai yana nan mai kyau, so lovely. Duk inda ta je ba ta nuna irin kyankyamin mutane. So abin da muke so mu tambaye ki anan shine dangance da ki da Jidda kin ga mana cewa kawai yayar ki ce an kuma kina da wasu koda yayu da ko right masha Allah. So akwai wasu abubuwa movement da yawa na da irin kamar dai sai a ce social media kin gane wanda da mun ga kin fara functioning kina fitowa ke ma a matsayin Jidda Jiniyo ko so ban san me yasa kika canza sunan ki ba kuma ya akai da account yanzu ba ma ganin shi da muna ganin shi na function amma yanzu ba ma ganin shi me yake faruwa Rada account ɗin shi ma ban san me faru da shi ba. Last waya na ne da ya bata. So tare da SIM ɗina ne. So everything is there. So tare duka suka bata. So lokacin ma da na shiga zan yi searching na ga babu account ɗin ne kwata-kwata. So yasa ma ban ɗaga hankali na ba. Amma shi zan dai buɗe wani soso. Okay, so yanzu kina nufin babu wani platform da ke amfani irin a cikin TikTok babu wani user da ke amfani da shi? Ban da shi. Ba ki da shi yanzu haka? Ban da shi. Wow. So amma irin akwai mutanen da in ka gani irin kamar ku kuna da dama irin yayinku ko kuma a ce kannanka wasu suna using opportunity a ce kaninka ko yayanka ko dan uwanka yana da suna a social media kai ma za ka rabu jikin shi kai wannan sunan me yasa ke biki wannan rush din ba kuma alhalin akwai babbar waya hannunki wanda zaki posting abubuwa ga kyau bayaninya me yake faruwa ban so ne kawai yi like ban ji sha'awan yi ba daman tun farkon ban san ma zan iya yi ba. So like I'm not confident in how irin social media haka into videos so kai na ji ban so ne so ma da account ya bata yasa bai wani rising voice ba ina son ya dawo ba so like irin kai ban san ma yi ne kawai. Okay, ta muke so da kuma masu kallon ki da sauraron ki suke so shine da Allah ki haƙuri a tambayar da za mu miki shine briefing shine kawai waye ce Jidda wani irin hali take da izid da ta samu ɗaukaka movement ɗinta na cikin gida da kuma mu'amala mutanen waje ya yake tafiya ya ake ciki. Okay, Jidda je yaya ta ce yanda na gaya muku dai da farko halinta dai yana nan mai kyau so lovely duk inda ta je ba ta nuna irin kyankyamin mutane ko da irin talakawa ne still dai muna dai da rufin asiri ba wani kuɗi bane sosai so ba ta da jijji da kai duk mutanen da suke cewa tana da jijji da kai ban sa ina suka ga wannan ba halinta dai na gida yana nan as usual yanda yake bata canza ba so haka abin ya yanayin mutane da suke damun ku a gida kamar irin a ce kin san mutane zaka tashi anguwa ɗaya da su daga baya Allah zai baka ɗaukaka sai gani mutum ya san ka ba bai san ka ba tun kana irin ba kai ba kowa ba irin sai ga masu ziyara wannan ina so in ga wancan ya kuke fama da irin masu zuwa ganin ta kamar yin hoto su menene haka saboda na gani kwana biyun nan din za ta fita sai da face mask tana rufe fuska